alaikum warahmatullahi jama'a, barkanmu da zuwa wannan bidiyo inda zan nuna muku yadda za ku yi updating application ɗinku na Satoshi. Da farko dai za ka shigo nan inda aka sa me ɗin nan, sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi zai buɗe maka nan wajen. Daga nan sai ka zo nan inda aka sa download, sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa inda aka sa download ɗin nan, sai ka zo nan inda aka sa official website ɗin nan, sai ka taɓa kan official website ɗin. Bayan ka taɓa kan official website ɗin, sai ka jira ya buɗe maka. To ga nan ya buɗe, sai ka zo nan inda aka sa download Android APK. Currently babu shi a Google Play Store, so sai ka taɓa nan. Bayan ka taɓa shi, ga shi nan zai nuna maka do you want to download, sai ka taɓa download. Da ka taɓa kan download, zai ce ga nan yana downloading. Ga shi nan ya fara downloading, ga shi a nan. So sai ka jira shi ya gama. Bayan ya gama sai ka buɗe shi. To kamar yadda kuke gani, ga shi nan ya buɗe. To in ya buɗe, daga nan next video zan nuna muku yadda ake participating a wannan airdrop ɗin. Da fatan za ku yi subscribing ku danna alamar ƙararrawa. Mun gode.